muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da nuna muna wannan lokaci mai albarka da muke haduwa da waɗannan waskoki masu albarka domin amfanar da junanmu abinda ya shafi alkur'ani da kuma hadithai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka riga aka sanya wani littafi wanda mai shi ya samu da suna al-muqaddimatul asasiyya fi ulumul qur'an, wanda yana magana ne akan wasu muqaddimomi guda 6 wanda zai aza ɗalibin ilimi akan su don ya haskaka masa hanya miƙaƙƙa wadda zai bi don ya fahimci ilmuka na alƙur'ani mai girma. Idan ya bi wannan hanya zai san alƙur'ani, ko kuma zai san hanyar da zai bi ya san haƙiƙanin ilmuka na alƙur'ani. Baccin mai muƙaddima bayan ta sai malam ya shiga da wato shimfiɗa ta a zauna domin a kwashi wannan muƙaddimomi guda 6. A shimfiɗar ce lokaci muna halinsa ba mu riga mun ƙarasa ba, a inda a farko malam ya ga muna abinda zai yi a cikin mutane shimfiɗar da ya yi cikin shimfiɗa ɗin ya ce zai magana akan alƙur'ani da kuma zamansa mu'jiz da ijazinsa. annan malamin da tarifin alƙur'ani fil lughati wal istilah, sannan malamin ya wuce gaba na maganar sunayen alƙur'ani mai girma da kuma siffofi na alƙur'ani, da wasu da muke gani da muna ganin sunaye ne ashe ba sunaye bane na alƙur'ani, siffofinsa ne. To anan ne muka tsaya, wannan insha Allah ta'ala shi zai ba mu damar ci gaba wannan muqaddima da ma wannan tamhidi da ma da yayi mu ƙara sai saka hayyan mu shiga cikin muqaddimomin nan guda 6. Na farko ma da ta'rifu surati wal aya. Mala anan zai mana ta'rifin menene sura. Mun san duk sun aka ce alqur'ani, abu na farko da mutum zai farawa a cikin alqur'ani bayan isti'ada da basmala zai shiga sura ne. Ita kuma sura ta kunshi ayoyi, to shine ake so a yi wani ta'arifi menene ita sura, sannan menene ayoyi na alqur'ani. Yace as-sura, idan aka ce as-sura qila fi ba'daha aqwal a'daluha ma yati. A cikin ma'anar sura akwai zantutuka daban-daban na malamai na meye ma'anar sura, malaman lugha. Yace amma a'daluha, mafi tsayuwarta cikin zantutuka din nan, mafi adalcinta, mafi miƙuwarta zuwa ga abin da muke so mu cimma, ma yati, abin da zai zo yanzu. Yace al-awwal, zance na farko, yuqalu sura, ana cewa sura lil manzilati min al-bina, wato ga wani matsayi da aka kai ga gina. Suna mutum ya zo ya aza gini ya kai tsawon gina, yana cewa balagtu sura, ai gini na yanzu ya kai sura. Yace fa summiyat as-sura min al-qur'an bi dhalik, sai gashi an ambaci sura daga cikin al-qur'an da irin wannan suna din. Saboda me? Yace li annaha manzilatun ba'da manzila, domin gini da mutum ke yi zai kai ya ɗan ya yi head course, ya zo ya aza gini ya kai wani matsayi, ya ce a yanzu na kai wani matsayi a gini na. To haka ne ita ma surori na alkur'ani a yi matsayi ne bayan matsayi, don ba haɗa shi gaba ɗaya ba, daga wannan sura sai wannan, daga wannan sai wannan. Maqtu'atin anil ukhra, wato maqtu'atun anil ukhra, wato kowace ta rabu da wata, ba haɗa suke waje ɗaya ba. Ko kuma auli annaha darajatun ila ghairiha, ko kuma ita sura wata daraja ce wadda zuwa wato za ka taka ka cin mota. Ba za ka shiga suratul abin nan baqara ba sai ka karanta fatiha, haka nan ba za ka yi wato tsallan bartsake ba ka fada ma nisa'i sai ka gama da min baqara, sannan ali imran, sannan wato ainihin nisa, sannan ma'ida. Haka dai yace to da wannan ne, saboda wannan ake ce ma sura. Wannan zance na ɗaya kenan. Zance na biyu,
ana ce masura asharaf wal manzila. Asharaf matsayi, wani matsayi da mutum zai taka ya hau ya cin masa. Daga nan ne annabiga abdiyani wanda yake ma'aruf ne cikin mawaƙan larabawa yace alam tara anna allaha a'taka suratan tara kullu mulkin dunaha yatadhabdhabu. Yace shin baka gani anna allah yana yabon wani sarki ne, yana kammama shi, yana kumbura shi, yana cewa shin wai baka ganin cewa Allah ya baka sura, bi ma'ana ya baka wani matsayi, ya baka wani sharafi, ya baka wata martaba wadda wannan matsayin da Allah ya baka tara kulla mulkin, kana ganin kowane irin mulki wanda ba naka ba dunaha kuma bayan mulkinka ya tazabzab yana wato girgiza, yana rawa dan kana iya girgiza shi ka zubar da shi saboda ƙarfin mulkinka. kun ga wannan anan yayi amfani da sura bisa ga matsayi. Yace fa summiyat as-sura min al-Qur'an bidhalika li sharafiha wa manzilatiha. Yace an ka ambaci sura daga cikin al-Qur'ani da wannan saboda matsayinta da sharafinta da darajarta. Wannan shine zance na biyu cikin a'adalu din da malai yace. Yace wa thalith zance na uku akan da ya ta'arifi meye sura. Yace asluha suqra, wato asalinta suqra ne. Kamar da ake cewa suquru can ga fiqhun da muka yi mun ce suqurul kalbi ko sauran ruwa da kare ya sha, ko suqurul bahima. To suqra yace abinda ake ce masa suqra hiya baqiyatu shay'i, abinda ya rage, yanzu abu ya rage. Turika alhamzu fiha tashila, an wato ya hazafin alhamza ne dan tashili likathratiha fil kalami wal qur'an, saboda yawanta ita sura din a cikin zantuttuka da kuma a cikin alqur'ani. Wa alaihi, akan wannan zance na uku takunu suratu bi ma'anar qita' min alqur'an, sai dan sura ta zan wani yanki daga cikin alqur'ani. Qur'ani ya da sura 114, sai da idan kace sura bi ma'ana kana magana ka karanta wani yanki, qara'atu sura al-fulaniyya, na karanta wani yanki daga cikin alqur'ani. Idan kace qara'atu suratan bi ma'ana ka karanta wani yanki daga cikin alqur'ani. Wannan su ne zantuka guda uku da malam ya kawo mana akan ma'anar me sura daga cikin alqur'ani. Da an ce sura to wa'annan zantuka guda uku su da ka zo a ranka, kuma su ne malam yace su ne a'dalul aqwal, zantuka da suka fi adalci bisa ga kai mu ga ma'anar da muke nufi. Sai aya musa kowa ya ce na karanta aya kaza, na to me ma'anar aya. Yace al'aya ga lugar larabci idan an ga ce al'aya, al'alama shi ne alama. Can cikin ƙur'ani Allah yana cewa inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, ay alamata mulkihi, alaman mulkinsa. Wa summiyat al-ayatu min al-Qur'an, summiyat al-ayatu min al-Qur'an bidhalik, an ambaci aya daga cikin al-Qur'an da wannan suna fi ma qila ga abin da an ka ce li'anna alamatun linqita'i kalamin min kalam, domin ita alama ce, wata manuniya ce ta ka kare wata magana ka shiga wata. An bayyanta ko auli anna bi manzilati a'lami tariq al-mansuba lil ihtida'i biha, ko kuma aya tana akan matsayin a'lam, wato wasu alamomi. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, alamomi waɗanda wannan alamomin an sanya su kamar yadda za ka je misali kana so ka je wani gari za ga an sa alama ta shiga gari, kakka wuce ga alama shiga gari da yanzu ka to ita sura tana matsayin wasu alamomi ne wanda an ka dangana don shiryarwa da su. Ita aya ina ba ta an fahimta. Idan muka ɗauki cewa aya ma'anarta ana alama, to alamomi ne wanda an ka aje don shiryarwa, za mu ɗauki aya matsayin alama. Wa kadhalika al-aya, sannan zance na gaba ana ce ma aya al-jama'a. Al-jama'atu fi qawli ba'd ahli al-arabiyya, wani bangare na larabawa suna ce ma aya alama. Wa alaihi, yace akan wannan ne fa summiyat al-ayatu min al-qur'an bidhalik, an ka ambaci aya daga cikin al-qur'an da wannan suna li'annaha jama'atu huruf, domin kowace aya ko mi kankancinta to ta tanya runduna ta harufa na alƙur'ani. Ko mi kankancin aya ko thumma nazarati to za ka ta tara wani dandazo na harufa na alƙur'ani. So sai aka ce ma aya li'annaha jama'atul hurufa, domin ta tattara harufa. Wannan sune zantuka su ma guda uku da malam ya kawo akan ma'anar aya. Yace alƙur'an
shi dai alqur'ani wanda ya hada surori da ayoyi al-mu'jiza al-baqiya shine mu'jiza wanda take tabbatatta. Dukkan mu'jizojin annabawa da suka gabata masu gushewa ne, sun tsaya ne ga zamanin wannan annabawa kawai. Amma shi alqur'ani mu'jizatun baqiyatun khalidatun mutawasilatun mustamirratun ila al-abad, tabbatatta ce har ƙarshen duniya. An fahimta ko? Wannan me ya nuna mana dalili karara akan cewa shi wannan annabi mab'uth mursal ila an-nas kafa, mab'uth mursal ila ath-thaqalain. Shi ya shahi kowa, shi yasa Allah ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam kowa, kuma tun da farko har ƙarshe na wannan duniya ta yanzu ba san da wannan manzanci zai yanke. An fahimta ko? Yace wa hadhihi al-khususiyya, wannan matsayi yace ijazul qur'an. To ya za mu yi magano al-qur'ani? An ce al-mu'jiza al-baqiya. Ya za mu yi magano al-qur'ani mu'jiz? Ta ya za mu gano haka? Yace ijazul qur'an ithbatu ajiz al-bashari, tabbatarwa al-qur'ani akan gazawan mutum, kasawan mutum, gazawan mutum anil itiyani bi mithli, akan zuwa da irin alqur'ani. Zuwa da irin alqur'ani kowane ba a haihe ki ba a haihi mutum wanda ya zan yana zuwa da irin alqur'ani kai bal aw ba'dhihi aw bi mithli ba'dhihi, ko wani sashe irin na alqur'ani fi alfazihi wa ma'ani, a cikin lafuzza na alqur'ani da ma'anoni. Wannan shi ya nuna mana cewa alqur'ani mu'jiz. Bai yiwa a ce larabci ne, ga yadda harshen larabci Allah ya saukar da shi, ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi abun karanta da harshen larabci, a zo ga larabawa, wanda larabawa a lokacin su ba abun da ake alfahari da shi kamar iya faɗi, iya rubutu. Idan mutum ya zama gwarzo wajen magana, gwarzo wajen iya tsara magana, zai zama abun alfaharin wannan kabila ta su. A lokacin da duk ƙarfinka ba gwarzantaka ba ce wajensu, duk dukiyarka ba gwarzantaka ba ce lokacinsu. Amma idan ka zama gwarzo wajen iya rubutu, wajen iya karatu, to kai ne abun nuni, yusharu ilayka bil bana. A wannan lokacin aka samu al-mu'allaqatu sab'a, tsare-tsare suke na rubutu a haɗu a suqul ukar, a suqul bil majad, a suqul bil majanna. Kasuwanni ne shahararru, kamar yadda nan za a ce kasuwar daji, ko a ce kasuwar shinkafi, ko kasuwar kaza, inda ake haɗuwa kowa ya baje kolin sana'a ce. To su suna baje kolin rubutu, kowace kabila ta zo da ƙwararre nasa, a ga wace basira gare shi, wata fasaha gare shi, wata iya faɗi gare shi, yayi abin da ba wanda zai zo da shi. Bal mata ka in kai rubutu ana auna shi da fatar giwa da zinari ko azurfa, a biya ka na abin da kai. Sannan wannan waƙar da kai ko khitabar da kai, saboda wato bajinta da ka gwadi akan ta, ba wanda ya zo da za a laƙe ta a Ka'aba. Sai kuma shekara ta zawo a samu wanda ya wanda ya wanda. Kun ga abin da ake so an nuna mana safatul qawl. Larabawa sun da alqur'ani ya zo ne lokacin da suke cikin ganiya, suke cikin wato bajinta ta iya gwadi. Ba wani abu da za a yi kamar wannan. Sai ga ya zo da harfan nan da suka sani, da kalmomin nan da suka sani, bai zo da wata kalma da ba a santa ba, kalmomi ne sanannu gare su. Amma kuma tare da haka suka kasa zuwa da kwatankwacin koda sura ɗaya daga cikinsa. Wannan me yake nuna mana? Ya nuna mana cewa lalle daga wurin Allah yake. Dan mutum ba zai iya haka ba, zai iya haka ba. A ce mutum ɗan uwanka ya tsara magana, a ce wani a duk a karaɗe ga duniya a kasa wani ma wanda zai zo da irinta kuma yare guda, ba zai yi ba. Wannan ya tabbatar da cewa alqur'ani mu'jiz. To malai ce wannan shi ya tabbatar da alqur'ani mu'jiz ne. Wa hadhihi al-khususiyya, wannan matsayi, wannan daraja, ja'alat al-qur'ana a'zama al-adilla. Ita ce ta sanya alqur'ani ya zama mafi girman dalili ala sidqin nabi sallallahu alaihi wasallam fi risalati, akan gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam akan manzancinsa. Shi dai da ma an riga an san bai karatu, bai rubutu, nabi ne ummi. wa ma kunta taslu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Annabi ba san shi da karatu ba, ba san shi da rubutu ba, amma sai ga hazo da wani abu wanda ya kowa. Wannan ɗaya sai zan babban dalili. قال الله عز وجل
Allah ya ce wa qalu mushrikai kafirai arna suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi ai da an sauka masa da wasu ayoyi daga ubangijinsa kamar yadda aka saukar da ma annabi salih taguwa kamar yadda aka ba Musa sanda kamar yadda aka ba Isa raya matattu warkar da makahi da sauran mu'jizoji da aka ba magabatan shi na annabawa shi ma da ya zo mana da wata hujja da nuna cewa shi manzo ne daga wurin Allah sai Allah ce qul innamal ayatu inda Allah ka ga musu ayoyi wa'annan suna wurin Allah wa innama ana nabiyun mubin ni ba kowa bane ba ce mai gargadi wanda yake mabayyana amma awalam yakfihim bai ishe su ba anna anzalna alayka alkitab mu mun saukan maka littafi yutla alaihim ga ana karanta musu kuma sun kaka zuwa da irin shi inna fi dhalika la rahma wallahi cikin saukar da alqur'ani abin karantawa gare su akwai rahma wa dhikra kuma akwai wa'azi amma ba kowa zai qawmi yu'minu sai ga masu imani kun ji ansar da Allah subhanahu wataala ya ba su hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min al-anbiya'i nabiy babu wani annabi daga cikin annabawa illa u'tiya ma mithluhu amana alaihi al-bashar face an bashi abunda zai sa mutanensa su yi imani da shi babu wani annabi face an bashi wannan yace wa inna ma kana alladhi utitu wahya yace ni abinda aka bani wanda zai sa imani da ni wahyi auhahu Allah ilai Allah subhanahu wataala shi wahayin alqur'ani zuwa gare ni fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyamah yace kuma ina fata ina kauna ya alqur'anin nan ya sa MP su duk al'umma duk annabawa da suka gabata bi su yawan mabiya ranar alqiyama saboda ni saboda shi mu'jiza ce tabbatatta hujja ce wanzazza har zuwa tashi alqiyama wa qad kana Allah azza wa jalla yajri ala aidi rusulihi wa anbiya'ihi wa yasuqu lahum min al-barahin ما يدل على صدقهم أنهم مبعوثون من عند الله مما لا يقع مثله في العادة لغيره من البشر العادة قد أبيئة الله سبحانه وتعالى يا كسنتي ينا بيّنت da wasu mu'jizoji ga hannayen annabawa da manzanni wanda za su zama matsayin hujja wanda za su gwadi wanda za su nuni akan gaskiyarsu cewa su an aiko su ne daga wurin Allah subhanahu wataala wanda wannan hujjat bai taɓa yiwuwa ga al'ada ta ɗan adam a ga yayin wannan ga al'ada ta ɗan adam ba zai iya wannan ba wannan shi zai sa a sallama a gano cewa da wurin Allah ya ce ka asa Musa kamar yadda Musa alaihi salam yake da sanda zai buga sandan nan ta koma kumurci ƙato ya kama haɗiɗe duk abin da ake yi wani ba a ga wannan ga kowa ba mutanen alaihi Musa alaihi salam sun shahara da sihiri da tsahi da dabo sai aka zo da abin da ya karfe su wanda su da kansu suka tabbatar cewa wannan abu lalle ba sihiri ba su da kansu da haukar fir'auna da gigita da duk abin da ya yi suka tabbatar mai wannan abu ya haikari abin da muke yi kun gwanda mu'ajiza ce wa ihya isa lil mauta kamar yadda Musa Isa alaihi salam mutum zai mutu da dadewa ka roƙe shi ka ce ina son ɗan uwana wanda ya ce a taya man da shi ya zo ɗaya bugi kabarin nan a ga mutum ya tashi lahiya don shi kenan kuma ya shekaru a cikin wani hulɗa da shi a mai ɗaya haka wannan yana mu'ajiza ce daga wurin Allah ka zo yi wurin Isa alaihi salam ka ce ina ɗan uwa wanda ke ya makance ko mu kawo aka haife shi ina roƙonka ya Isa ka taya kai mai addu'a ya warke ya zo ya shahida ne sai dai a ga kuma na gan shi kenan duk wannan mu'jiza ce wanda Allah ya ba annabi Isa alayhi salam wal isra wal mi'raj haka nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba shi isra'i da mi'raj larabawa a wannan lokacin sun san baƙauye da suke sha akan hanya kayan su ba birnin Makka ko Madina zuwa ƙasar Sham tahiya ce ma ta watanni
amma sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shi an isra'i da shi, an je da shi baitul maqdis, an yi sama da shi, an yi kaza an yi kaza an yi kaza kuma cikin dare guda. Suka yi mamaki cewa za a ce haka da ya ce lalle tabbata, kuma ya ba su labarin da kaza ga kaza ga abin da annabi. Wannan me yake nuna mana? Mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sai dai malai ce lakin na tilka mu'jizat kanat adillatan liman shahidaha. duk wacce mu'jizoji an kawai har wannan na Isra'i da Mi'raj dalili ne ga wanda ya ganta kawai. bayan Musa alayhi salam ya ta sallati, Isa alayhi salam da Allah ya dauke shi ya ta shi malami da wannan mu'jizojin nashi. amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya dauke shi bayanan, amma mu'jiza ta ga tanan gari ila an taquma as-sa'a. kisa malaman ulumul Qur'an suka ce al-mu'jiza al-kubra li Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. babban mu'jiza wadda aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-Qur'an. ita ce wadda ta cika sharuɗa, da akwai sharuɗa la tusamma al-mu'jizatu mu'jizatan hatta taktamil hadhihi shurut. akwai sharuɗan da sai sun cika sannan za a ce ma mu'jiza. to al-Qur'ani shi ya cika wannan sharuɗa. akwai sharuɗa guda 5 da malamai suka kawo wanda su ne shuruɗul mu'jiza, to al-Qur'ani ya dake su. an fahimta ko? yace wa nasibu man lam yashhada, yace wancan mu'jizoji rabo ne ga wato rabon wanda bai ganta ba. inna ma wal khabaru wajibu tasbih, illa dai a bashi labari a ce ma Musa yayi kaza da Fir'auna, dole ne matsayinka na musulmi mai imani ka gaskata. Isa yayi kaza ba gani ba ka da ji labari, dole ne ka gaskata da alqur'ani ya faɗi. bi khilaf alqur'an, sabana alqur'ani فإنه المعجزة الباقية شيني معجزة ورتك تبتتا التي لم تزل حية بين الناس بتبوشي تنانا رأي تنانا أن يتشرب أكان متاني لم يتبدل ولم يتغير. تن الله يسوكر شي شكرا دودا da 440 da kaza yana nan bai taba canzawa ba a taba samun masaya ko kadan ba, ko mutum ya yi ba zai taɓa iya cin nasara ba, domin Allah alƙawarin kada abinsa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. alqur'ani kawai ke da wannan misa. sannan walan yakuna dhalika fi yawmin min ad-dahr, ba za ta samun canzawa ko musayawa ba a cikin kowane irin yini na zamani har ƙarshen duniya. saboda kamar ya nuna mana alqur'ani shine al-mu'jiza al-baqiya al-khalida ila yawm al-qiyamah. malaka tahadda Allah عز وجل أرباب الفصاحة والبيان، بل جميع بل الإنسان، بل حتى لو ظاهرهم عليه الجان، ولم يزل يتحدى أن يأتوا بمثل هذا القرآن أو بمثل بعضه، فما فعلوا ولن يفعلوا. يتي الله سبحانه وتعالى يا قال بلجي uwayen gijin fasaha, wato uwayen fasaha, uwayen iya bayani, kai bal ma ya kalubalanci dukkan dan adam, mutum dai wanda aka haifa, wanda mace ta haife shi, an kalubalance shi. bal walau hatta zaharuhum jan, kai koda ma su mutane da su nemi taimakon aljannu, an ba su dama su okay su nemi taimakon aljannu. ka ku tsaya ga ku mutane, an ba ku dama, an ba ku freedom na ku nemi wato taimakon aljannu. Allah ya ba da wannan dama da akan ku zo da irin alqur'ani ko wani sashi na alqur'ani, kai ko da sura ɗaya daga cikin alqur'ani, Allah ya ba da wannan dama da ai ta muhawala. Musailamatul kadhab ya yi muhawala, su khansa su yi muhawala da yawa, su yi muhawala, amma tun da cikin gidajensu matan suka cewa bai kama da Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. tun ba su haɗa mutane waje ba ce wallahi kaka ce karanta ga kunya, bai kama da Muhammad, bai da shigare kamar na Muhammad, bai da zauki da ɗanɗano da zaƙi irin na Muhammad. sai mutum ya tun da gida an kare da ruwa ka hima ya fito waje. kun wannan mu'jiza ta alqur'ani ke shi yasa Allah ya ce ka gaya musu ya kai Muhammad la in ijtama'atil ins, wallahi
da mutane baki daya na duniya baki daya su tattaro waje daya duk masu fasahar su duk masu ƙwarewar su kowa ya gudu ƙwarewa ce game da alƙur'ani wal jin haka nan dukkan aljannu duk yawan su ma su haɗu su gwada irin tasu fasaha ala an yi atu bi mithli hadha alquran ba dan komai suka haɗu ba don su zo da irin wannan alqur'ani Allah da ya halice su shi ya halice mutum shi ya halice aljanna yace la ya atu da mithli ba za su zuwa da irin alqur'ani ba walau kana ba'dhum li ba'd dhahira ko da kuwa ce mutane su zo suratul fatiha aljannu su zo da baqara mutane su zo da sa aljannu su zo da ma'ida irinta Allah ce wallahi ba za su iya ba wannan ɗaya sai zama dalili ga mai imani ga mai hankali ga wanda Allah ya dace gano cewa wallahi abin nan da gurin Allah yake wani waje Allah bai tsaya nan dan shi tahaddidin yana da maratib akwai maratib mataki aka bi sai a faɗi kaza a dangane za su iya a saurara a gaba wata alama ba wanda ɗan kai da ci zai sai a ɗaya yau ƙasa to a ce bari zai magani kuma yanzu an ce alƙur'ani ko sai kuma Allah ya ce am yaqulu naftara shin wai ko kuma bal suna cewa annabi ƙago shi sai Allah ya ce to fatu bi ashri suwarin mithli yanzu an ba ku dama yanzu ku firi ne in ji Allah ku zo da surori guda 10 irin shi kuma muftara ya ce kuma ku ƙaga da Muhammadu ya ƙaga ku zo da irin wannan alkur'ani wanda kago shi ko to kuma an ba ku dama ku ƙaga yadda ya ƙaga ku zo da surori guda 10 kacal cikin 114 ku bar 100 in kuntum sadiqin inda ya kuma su gaskiya ne akan cewa in kuna da iko kuma wad'u man istata'tum ku kira ku nemi taimako gaskawo surori guda 10 na duk wanda kuke da ikon kira ku kira shi akan zuwa da surorin nan guda 10 inda kuma su gaskiya ne akan cewa kago alqur'ani Allah ta fa illam yastajibu lakum in ku so ka su ba ku ansa akan wannan to fa'ala ku sani in ku kasa wannan annama unzila bi ilmillah alqur'ani lalle tabbas an saka da shi da ilmin Allah abu ne daga wurin Allah subhanahu wataala wa alla ilaha illa hu kuma lalle ba abin bauta da gaskiya sai Allah fa hal antum muslimun shin kuna min kauya ko ba ku min kauya kace magana ke amma ina suka kuma suna nan akan kilidancin su da girman kansu ba su zo ba ko ba su bi kauya ba sai aka ce bari a ƙara yin ƙasa Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina in dai ku masu shakku ne masu kokanto ne masu tambaba ne mimma nazzalna ala abdina akan abun nan da muka sauka gabawa mu na alqur'ani to fa'tu bi suratin min mithli yanzu ku zo sura daya mahama qasrat walau inna a'tainaka al-kawthar ku zo da sura daya irin ta alqur'ani komai kankancin da koda ko ina da naka fasalce fasallu da mai har inda shani aka wada ta sura mai aya 3 ku zo da irin ta kuma ita ma din wad'u shuhada'akum ay wad'u uwana'akum ku kira masu taimaka muku ku nemi taimako min dunillah inda ba Allah ba in kuntum sadiqin in kuma masu gaskiya ne to sai Allah ya ƙara magana ya ce fa in lam taf'al in ku haɓa kai haka bayan su walan taf'al ha abada ba za ku iya wannan ya nuna cewa lalle magana ce ta Allah Allah ɗaya ka faɗin shi ɗaya sa abin da zai zo gaba Allah ɗaya ka iya cewa haka ya ce in ba ka yi kaza ba to ha abada ba ka iya ba Allah ya ce ma haka ne kai mutum ya ce ai wani ha abada ba ka iya ba zai yi ba don bai san abin da aka ba to Allah ɗaya san haka in ba ku yi ba yanzu to haɓa da ba za ku iya ba kuma yanzu kun musa ta Allah Allah ce fattakun na ku ji tsoron wuta Allah ti wa ƙudu hannas maimaki Allah ce Allah ti wa ƙudu ha antum sai ce Allah ti wa ƙudu hannas amma abinda ake ne antum ku an makamashin wannan wuta da wal hijara wa abu kan zama kuskin wuta duwatsu
akwai musibar ta kai wannan. Allah ya yi hakan ne ya ƙara ɓata musu da ya masu su zaburo su yi. Ku ji darajar mutum da ƙima mutum a yanzu an gama shi ya lalace an hana shi da duci. Wa'iddat lil kafirin. Miki Allah ce wa'iddat lakum sai ce wa'iddat lil kafirin. Da a ɗaya musu wato a ɗaya musu muhula ba a ce kun zan kafiran ba. To ita dai wutan nan an tare ta daga kafirai. In ku ne to shi ke da ku. Amma ina duk ba su iya ba. Wani waje Allah ce fal ya tubi hadithin mithli in kanu sadiqin. Zo da hadith irin na alqur'ani. Sun kasa. Kun ga martaba ta farko su zo da alqur'ani baki da. Martaba ta biyu su zo da surori guda 10. Martaba ta uku su zo da koda sura ɗaya cikin alqur'ani. Wannan karara ya nuna mana cewa alqur'ani mu'jiza ce. Shi ne ma zai ce tahaddahum alqur'ani ya kalubalance su bi an yatu bi aqsari suratin min mithli su zo da mafi kankancin sura daga cikin alqur'ani ala mithali akan irin tsari na alqur'ani fi nazmi a wajen tsarawa wat ta'rifi da jerawa wal ihkam da kyautatawa wa fil ma'ani da irin ma'anonin alqur'ani wad dalalat da irin shiryar da alqur'ani ke yi wal ahkam da hukunce na alqur'ani fa'ajazu an mu'aradati fi kulli dhalik sai su hakasa akan gitta ma alqur'ani a cikin dukkan waɗanda ababe da aka faɗi an mumathalati bi ibarati su kasa yin misali irin alqur'ani da ibarorin su duk ƙwarewa ga tasu duk abubuwan da muka faɗi amma ina aw mujarati ko su yi kamanceceniya da alqur'ani bi bayanihim ga irin bayanan da suke yi aw musabaqati ko su yi musabaqa su tsere ma alqur'ani bi qawaninihim da dokokin su na tsara magana wa shara'ihim da shari'o'in su duk sun kasa ذلك ce wannan li'annahu kalamu rabbil alamin saboda mi suka kasa saboda magana ce ta ubangijin ta tabaraka wa ta'ala wa kalamu subhana magana Allah subhanahu wa ta'ala min sifati sifa ce ta Allah wa ka ayin sifa Allah wa ka ayin kamar sifa Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir huwa alladhi la mithla lahu Allah shine wanda bai wala mithlahu fi dhati wala fi sifati babu wanda ya kama da Allah a cikin zatin sa a cikin sifofinsa babu shi kama qala ta'ala kamar da Allah yace laysa kamithlihi shay babu wani abu da aka man Allah wa huwa as-sami'ul basir Allah kuma shi mai ji ne ko mai gani Allah ya tabbatar da makansa ji da gani haka na ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar ma Allah siffar ji da gani dole ka ji ya ce Allah ai bai aqida ta ahlus sunna wal jamaa Allah yana ji yana gani shi ya fada wala antum a'lamu amillah an fahimta ko faka ma la mithla lahu fi sam'i haka ne da Allah bai da misali ga ji da baka cewa jin wani irin jin Allah ne a'a shi Allah dai shi yace yana ji lalle mun yi iman da yana ji ya jin nan yake shi ya sani tambaya akan jin nan bid'a an fahimta ko sannan wala mithlahu fi basari haka nan Allah ba Allah kace ayo da Allah ka gani haka wani ka gani bai yiwa ganin Allah ya ban mata da ganin kowa ya yake shi Allah shi ya sani duk wanda ya tambaye ka ya Allah ka gani dan bid'a ne ya tashi baka an bayyana ko haka nan la mithlahu fi sa'ir sifati Allah bai da misali ga sauran sifofinsa gaba ɗaya da ya koyi ya faɗi imani wa abinda an wajibi gare ka kai imani ga gaskanta Allah yana da wannan sifa da koyi amma ya taka shi ya sani fakadhalika la mithlahu fi kalami haka na Allah bai da misali ga irin magana ta shine alqur'ani shi yasa an ka samu ne ga irin alqur'ani dan sifa ce ta Allah ba kuma sifa Allah ta kama da sifa kowa ba alqur'anu kalamullah ghairu makhluq magana ce ta Allah kuma sifa ce ta Allah yace fa habi wallahi malati yace wannan wallahi hiya al-illatu allati farqa biha kalamu sa'ir al-kalam ita ce illa ita ce dalili mai ƙarfi wanda ya bambanta magana Allah da sauran magana don siffa ce tashi ba mai kama da siffar Allah shi sa suka kasa an fahimta ko sun yi duk dubaru har sura kwaɗo sun yi wajen su yi kama da alƙur'ani ya zubda'un bintu zubda'in naƙi kamtu naƙin nisfuki fil ma'i wa nisfuki fil tin wai duk ƙur'ani aka so a yi ƙoli sun yi sautu zariyat wa ƙahinati ƙahana والآكلات أكلا واللاقمات لقمة لها سمنا ويبسا سنن دي شرمي أما إنا سودا قرآن شيء دبين النبي شيء كاش كاوشي أك وحي لقرآن الله سبحانه وتعالى
yace wa ajaza li ajlihi al-khalqu an mu'aradati saboda wannan ne dukkan halittu suka kasa yin mu'arada al-qur'ani falaysa ka shi'rihim al-qur'ani bai kama da irin tsarin waƙar su ba wala ka nathrihim al-qur'ani bai kama da irin wato zuben maganar su ba wala ka qawaninihim bai kama da irin tsarin dokokin maganar su ba wa shara'ihim da shari'o'in su ma'a anna hurufahu min hurufi kalamihim ta'ati harufan nan da a cikin al-qur'ani sune dai harufan nan nasu ba sababi bane wa mufradatihi min mufradati qamusihim haka da mufradat na cikin alqur'ani sune mufradat na dictionary nasu wanda suke dubawa ko ce kalma ka dauko za ka ita dai ce wanda ka sani an fahimta ko falam yajidu lahu fi asratihim ma al-fasaha sai yadda ta da fasaha da Allah ya ba su so aka su samo irin alqur'ani cikin harshen su wala fi uqulihim marrajah tare cewa suna da bala'in basira da kayan hankali amma hankalinsu ya kasa kawo irin alkur'ani an fahimta ko ma amma yumkinuhum bi an yatu mithli aqsar sutumi tare cewa ai zai iya yiwa ga su kawo mafi kankancin sura inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar aya uku kacal wanda da ba daga wurin Allah yake ba wanga ilimi da aka gare su na sanin lugha na larabci uwayen fasaha uwayen kwarewa abun alfahari abun da ake musabaka a kan shi ba ka zama gwarzo sai ka iya karatu ka iya rubutu ka yi fasaha da ba mai irin ta amma aka kasa kawo sura mai aya wannan annan mu'jiza ta alqur'ani mala yace faqad abat qawanin ash-shi'r yace dokoki na waka sun kasa wa asalibun nathar tsare-tsare uslub na wato zuben rubutu wala wa'iful anzima da dokoki na tsare-tsare an yi qayasa biha wa yajri alaiha sun kiyarda a kiyasta su a gudanar da alqur'ani a kansu sun kiyarda su wannan dokoki ko da wannan tsare sun kiyarda su ba da haɗin kai a kawo irin alqur'ani ko ka buga sai a ga abu ina bai kai ba ma'aunin bai cika ba ko ala saboda magana ce ta Allah sifa ce ta Allah laisa ka mithlihi shay yasa aka ba da dama duk kowa ya iya kai shi ba mai iya domin Allah ya ƙara magana laisa ka mithlihi shay an fahimta ko yace Allah wani waje Allah ya ce wa ma kana hadha alquran wa ma kana yanbaghi limithli hadha alquran shi ne ma'ana bai yiwa ga irin wannan alqur'ani an yuftara min dunillah an yuftara min dunillah ya za a ƙago shi ba daga wurin Allah bai yi ba kuma can da Allah ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul ko an yughal bai taɓa yiwuwa ga annabi an yaghulla yayi zalunci ko an yughal ko bai yiwuwa bai taɓa yiwuwa a zalunci annabi to shi ne wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah bai taɓa yiwuwa ga irin wannan alqur'ani yadda yake da fasaha nan ya yake da tsari a ce an yi fitara wai kago shi aka yi bai taɓa yi ba walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi shi alqur'ani yana gasganta wato abin da ya gabace shi na yi amfani da bayna yadayhi ga abin da ya gabata yana gasganta littattafan da suka gabace shi na at-taura da injila da zabura yana gasganta su wa tafsil al-kitab sannan kuma shi alqur'ani wato yana rarrabewa na duk abin da shi yasa Allah ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay mai bayani akan komai la raiba fihi min rabbil alamin babu kokanto a cikin alqur'ani tabbas alqur'ani daga ubangijin talikai an fahimta ko sai ya ce am yaqulu naftara bal yaqulu naftara cikin mangana suke na banza suna cewa annabi ai wannan alqur'ani ko gane ya kago abin sa ya kago sa sai Allah ya ce qul ka ga masa fa'atu bi ashri suwarin bi ashri bi fa'atu bi suratin mithli ka ku zo da sura ɗaya cikin irin ta alqur'ani wad'u man istata'tu min dunillah sannan ku kira duk wanda kuke samun dama ku kira kuma bayan Allah ya taimaka muku akan zuwa da irin sura ɗaya a cikin alqur'ani in kuntum sadiqin Allah ya ce bal ka ba wannan magana kadzabu sun ƙaryatar da malamin yuhitu da ilmi abinda ba su da ilimi a kansa kadzabu bi malamin yuhitu da ilmi abinda ba su da ilimi a kansa su ha ƙaryata walamma ya ce ta'wil
kuma sannan abinda alqur'ani ke ba su labari bai zo musu ba qul mukhbar bih abinda ake tawadi na cewa kaza zai faru na azawa bai zo ba shi yasa su akare ta da abinda ake faɗi sun gane da dole su imani an fahimta ko wannan duk ana nuna muna wato mu'jiza ta alqur'ani hadisi ya inganta da Abu Dharr al-Ghifari Allah ya kara masa da ya ce mun fito daga cikin jama'an mu Ghifar su wannan jama'a ta su Ghifar kanu yuhilluna shahr al-haram suna halatta wata mai alfarma wanda wata mai alfarma haramun ne ba a yaƙi ciki ba a kaza ciki ba a faɗa ciki to sun kasance suna halatta shi fa kharajtu ana sai ce na fito ni wa akhi unaisun da dan uwana unais wa ummuna da kuma mahaifiyarmu fa zakara qissata islam sai Abu Dharr al-Ghifari ya bada labarin kissarsa fa qala unaisun yace sai unaisu yace inna li hajatan bi makkah fakfini na'am wa fiha qala Abu Dharr askenta Abu Dharr yace asken kissa din dan kissa tana da tsawo sai yace to asken kissa din sai Abu Dharr yace ayin kwatin na kissa din yace fa qala unaisu sai unaisu yace ayin kwatin din ana akwai abin da ake so a cimma ana so a cimma mahallu shahid sai yace unais yace inna li hajatan bi makkah yace ina da wata bukata a maka fakfini wato ka isan man ka tayi ka ga wannan bukata ka je kai mai ita fan talaqa unaisun sai unaisu yace kuma ya aike shi hatta ata makka har yazo garin makka faratha alayya sai jinkiri gare ni wato ya dade bai dawo ba thumma jaa sannan sai ga ya dawo bace an dan dade fa qultu ma sana'ata sai yace me jinkirta haka bisa ka dade haka qala sai yace laqitu rajulan bi makkah na hadu da mutum a makka ala dinika yana akan addininka abubuwan da ya kawai so ya kama da abin da kai ji kana faɗi ko ra'ayinsa ya kamata ra'ayinka ya zumu anna Allah arsala yana raya yana faɗin cewa Allah ne ya aiko shi qultu sai Abu Dharr yace fa ma yaqulu an-nas to su mutane muke suna cewa qala sai yace yaquluna sha'ir abinda suka ta faɗi yayi mawaki ne kahin wasu ce a kai boka ne dan dabu sahir wasu a matsaki ne wa kana unaisun ahad ash-shu'ara shi ko unais yana cikin zarata na waka a wannan lokacin ƙwararre ne gugagge ne shahararre ne ga waka qala unais sai shi unais yace laqad sami'tu qawla al-kahana ni kan nayi zantuttuka nayi zaurance iri iri na bokaye fa ma huwa bi qawlihim ban ya kama da irin wasu kai wala qad wada'tu qawla yace kuma sai na dauke maganganun da naje nayi ala aqra'i shay'in akan dango na waka fama yalta'imu ala lisani ahadin ba'di annahu shay'in yace ba zai taba hawa ba zai taba yiyuwa ba zai taba dacewa akan harshen wani bayana ba tare da barewa ta ga waka bai yiwa wani na ya ce waka ce dan ni na san waka wallahi sai shi unaisu yace na rantsi da Allah innahu la sadiq wallahi ne gaskiya ne wa innahum lakadibun kuma wallahi sun karita kun ga me an makasudi anan qur'ani ne jiya ya ji tsarin alqur'ani ga ya gogaggen mawaki na larabawa ba abin da bai san mana da duk yaren da aka ce wani mawaƙin yaren da tuwo shikenan ƙarshe kenan dan za haka mutum ya iya bayani an kace ya waƙe shi bai iya amma duk yaren da zan kana iya waƙe yaren to ka bari wannan yaren dan duk wata fasaha da wani abu ga waƙi aka samu a dunkule magana mai tsawo a mai da ta yan gajera muna jami'a mai wata madda mai wahala ana ce mata tarihin mamlaka tarihin saudiya da tun daga kaza kaza haka za duk abin da a cikin abin nan ne tarihi ne shekara kaza an yi kaza sannan wani ya ba wani kaza an yi kaza a shekara kaza haka take sai haka abubuwan da an zo ga jaraba sai kawai haka an kawo mai a cikin shekara an kai ta sai haka cikin shekaru sun zuwa kan sama da ciki gara da kwakwalwarka akwai wani Allah ya kanshi ya rasu dan Murtaniya ne Muhammadu Munir al-Ansari ya goge ya iya larabci iya iyawa sai gaba ɗaya aji an kace to wai zai zai kowa da ƙwararrun da wanda masu roni irin mu duk dai ana nan duk an haɗu ana so ya za a yi don tana kowa wahala
ba in samun 100 bisa 100 wannan mata saboda wahalarta shekarar ku da gama jami'a dan ajin mu shi ya daya ubaran jami'a mu ne abuwa maki har da iri ne yana wani sai aka ce wa zai taimaka za a sai shi Muhammadu bin ya ce shi yana ya sama da zai a bari a bashi zuwa gobe zai baki karatun gaba ɗaya kundi ne ya hanta ya girma ya ce shi zai waƙe shi gaba ɗaya duk abin da ake zama da shi waƙa sai ga ya baiti 120 duka baiti 120 bai wuce shahin goma ba ya kawo ba kowa to ina ganin ba wanda bai samu maki su tsaye ga maddan ba duk aji kuma saboda me wato duk yaran da ka iya waka ta iya kan ƙwarewa ne duk wani surun an kai ana kaza kaza ya zauna shi shikenan sai mai da shi waka cikin baiti 120 ya ka fasaha kenan ko to one su mawaki ne ya ji alqur'ani ya ce ba wani wanda zai aza wato wannan magana da yake yi ga ma'auni na waka ya ce waka ce ya ce ba waka ba ce da shi ya aza ya ji ba haka abin ya ce kai wallahi wannan mai gaskiya ne ƙarya su su na rage da Allah makaranta ne na shi wani sunan ya miƙa waya to wannan yana nuna muna mu'ajiza ta alƙur'ani wanda balarabe ne bai ma taɓa jan alƙur'ani ba sai wannan bai san shi ba amma ya tabbatar da lalle abin nan ya ƙarya hankali ya miƙa waya don me yake nuna mana mu'ajiza ta alƙur'ani to jama'a yanzu mun san alƙur'ani mu'jiz ne to ya an kai zama mu'jiz ta wace hanya zaka iya gane alqur'ani mu'jiz ne to sai ma da ya samu anwa da ijaz bil qur'ani shi ijaz din ba ya ta bangare guda bane bangarora ne daban-daban alqur'ani ya zama gagara yace ya'su an tuhadda wujuh al ijaz bil qur'an al azim yace abu ne mai wahala gaske a iya iyakance huskokin zaman alqur'ani gagara koyo don ko ina ka buga gagara koyo ne ta abu ne mai wahalar gaske ka ce alƙur'ani ya zama gagar ko saboda kaza ko saboda a yana da huskoki daban-daban ya ce fa kullu shay'in min la nadhira la domin komai a cikin alƙur'ani za ka ga bai da kishiya ba wani abu cikin alƙur'ani za ka ce akwai kishiya ta cikin wuri kaza ya ce fa huwa bahir fi alfazi wa uslubi alƙur'ani gagar ko ne wato wayayye ne rinjayayye ne a cikin lafazin da uslubin shi fi ta'alifi wa nan cikin tsara shi da kuma tsara magana ta fi bayani wa balagati cikin bayani ne yadda bayanin qur'ani yake da balagat asal qur'ani daban yake fi tashri'ihi wa hikami haka ne hikimar da cikin alqur'ani da shari'ar da cikin alqur'ani yadda an ka tsara ta allati hayyarat al-abbab gaba ɗaya ta rudar da wato hankula ta girgiza hankula fi anba'i labarin alqur'ani zakai daban yake wa akhbari haka nan zai tsaro ma magana daban yake fi tarihin da alqur'ani zai kama daban yake wa hifzihi haka nan hadda ce ma ita ma akwai ijaz a ciki hadda cewa alqur'ani ko wallahi akwai ijaz dai yanzu bai yiwa mutum yanzu ya zauna ku taru ya zo da magana jari ya kama karatun da kuna ji ya yi awa biyar yana kan ta muku labarin magana jari sai ya gama sai ka ce malam bismillah sai ya zo ka ce da Allah magana kasance amma ya hausa ba yana yiwa ya gama karanta muku magana jari ya yi awa biyar yana yi